Yadda za ka tsara abubuwan da kake so kai a cikin a sabuwar shekarar da za mu shiga ta 2023. Na farko, tun daga yanzu ka tabbatar ka tsara abin da kake so ka yi. Menene kake so ka yi? Shin karatu ne ko sana'a ko aiki ko aure ko wani aiki daban da makamantansu? Na biyu, ka samu takarda da biro ka rubuta duk abin da kake so ka yi ka tsara tun daga yanzu. Wato tun kan mu shiga Januwari za ka tsara abubuwan su so nawa ne kuma ya za ka yi su. Ka samu takarda da biro ka rubuta kuma ka rubuta a kwakwalwarka. Na uku, ka mayar da shi kamar to-do list kamar yadda kake gani yanzu haka. Misali na farko gina kamfani, na uku koyon skill, na biyu koyon skill, na uku karance-karance, na hudu makaranta, na biyar aiki. Na hudu, kowane daga cikinsu ka yi masa timing, wato tsawon lokacin da za ka ɓata a kan shi da kuma yawan abin da za ka yi. Kamar yadda kake gani a yanzu haka nan misali kamar na farko gina kamfani na farko za ka ɓata wata 3 a kan shi, na biyu ma haka da sauransu kamar yadda kake gani a hoton nan. Na biyar, tun yanzu ka ware wani kamfani za ka gina, waɗanne skills za ka koya, waɗanne littattafai za ka karanta, wace makaranta za ka yi, wani aiki za ka yi da makamantansu. Na shida, ka tabbatar ka fara wannan abin tun daga 1 January, kar ka bari sai ƙarshen shekara ya ƙare. A'a, ka rinƙa yin analysis duk bayan wata ɗaya, idan an samu matsala sai ka canja taku. Na bakwai, ka sauke Google Task, Google Keep da Google Clock a wayarka. Ga amfaninsu nan kamar haka. Google Task zai baka damar tsara ayyukan da kake so ka yi a wannan ranar ko a wannan watan ko kuma a wannan satin. Google Clock zai baka damar da zaka tsara abubuwan da zai tunatar da kai idan lokacin yin wani abu yayi. Kamar ka tsara zaka yi wani abu a wani lokacin to zai tunatar da kai, zai tuna maka, wato zai alamin ɗinka kenan. Google Keep zai baka damar ajiye notes ɗinka, wato ta yadda zaka store ɗinka a wannan wayar taka ta yadda duk lokacin da ka hau a wayarka ko kuma a wata device daban zaka ga abubuwan da ka tsara a kansu. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata ka yi tun yanzu kuma ka tabbatar da cewa kana